Nazif Kada YouTube channel. Cikin tahajjudi sallah da za na je maka roƙon da zan yi wa Allah, aurenki ne bar zahu babu ke ko zan shilla. Ya rabu Allah domin rasula, sanya makwancin mu ɗaya in addu'ar ka ce. Ɗaya ke ce a raina, dan ba kwatanci ko ina zuci cinje. Zan zama kamar kyandir in mace a domin ka, dan ba ni so ko karamar mace ta rabe ka. Allahu ne ya rufe zuciya da ƙaunar ka, ban so na dimauce na kware a kishin ka. Ni ɗin nake so in mallake ka, ni kai kaɗai na rige zuci babu na jirgi. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa.